sanda dai dan birni. Yawwa. Salamu alaikum. Muje. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Umar, je ka waje gurin baburi na. Ba da makulli kada yara su taba min baburin nan. Hajara. Bosho. Ina wuni? Ya gajiya. Ina gajiya. Ya me jikin kuma? Jiki da sauki. Gashi nan dai ba. Inna lillahi. Allah sauki. Oyo Allah, sannu abokina. Sannu. Rabu da ita munafuka ce. Sannu abokina. Wato, wai to ni abin da nake son tambaye ka. Menene ne yake damun ka? Shawara ko me? me ya kawo shawara rabuna da mai tun sallar bara? Oda ce ke damuna. Oda? Ina ƙarami, oda ke damuna. Ai za ka ga wani lokaci ka ganni da hankali, wani lokaci za ka ganni ban da hankali. Ai kuwa. To yanzu ina ci abinci gaba ɗaya zama nake sai ji jikina ya bauri. Ye? Ba ɗan koko ba ne gashi nan? Gashi nan kana gani? Ai lu ɗaya da na kurɓa gaba ɗaya sai na je na yi ɗaci. Ɗaci kuma? Ko da ta haɗa da ɗan matsarma mata ne? A'a. To ni dai ban gane ba kaga. Ka san shi ɗacin baki ba alamomin ciwo ne kala-kala. Wallahi sai ka ji kyanda ba kwanta wuri. Kai yara ne ke kyanda. Manya masu na yi. Kyanda? To ne ba kyanda ba ce. Kuma wani lokacin sai ciwo lallabe a rasa menene. Yanzu ba na mantawa kamar shekara 45 ko 50 lokacin da na fara aikin soja. Kwamandan mu muna barki. Ana yaki fa. Wani katon kwaro ya cije shi ya dauke masa hular kwano. A baya ya cije shi ya dauke masa hular kwano. Sai haka kure sai ya sa a bakinsa sai ya ji daci. Aka dinka ma wanne da Bairu na nan wanda ya yi training a Mazugal. Kofa Mazugal madalla. Allah ka san ya mutu. Na gane. Ya mutu ai. Haka. Ba tari ne kai shi ba. Haka ne. Akwai shin taba. Ai mutu ai taba ce take shi. Ikon Allah. To a lokacin aka a jika wannan a ba da wannan ashe duk abun da ke damu sama basir ne. To ne ba basir bane. Da ya sha maganin da basir ne tashi botsarowa ta kashin sangaya ma yi tsawon haka. Sai ka ce wani rogo. Zaituna kenan. Aka dinga magani. Da Allah ina zuwa. Da Allah ina zuwa. Ka fara sa ni a wani yanayi. Na me? Wanda bai da lafiya mene wani lissafin wasu rashin lafiya kala-kala. Kiran ka ne ka zo ka raka ni gun mai magani. Magana ka faɗi wani bazar da wani cizon sauro da wani ni dai na san koda ce. Kar ka zo ka ƙara min wani ciwon. Kar ka damu. Ka tashi kawai ka raka ni. Gama shan kokon mu tafi. A'a. Maganan wani ciwo wancan ciwo ka zo ka faɗi wani ban da shi ya faɗa min. A haɗu su zo su kuro ni ban a rasa da za a yi da ni. Ko? Me kuro ni ban? Idan ciwo ya haɗu da ciwo suka yi karo. To ya zama bature ne yake cewa kuroni bank. A'a. Idan kana sunan giya ne kuroni bank. A wudi billahi. Me wani kuroni bank? Ni na sani ne. Ai kuroni bank wata giya ce. Kwalba ce haka zo toto. Me ake cewa? Koriya. Me ake cewa shi ciwo ya haɗu da ciwo? Wanda ake cewa? Terminology. Ko kuma akwai baturin Ingila Mr. Graham Bell. Ina bosho. Bar wannan mai bel ɗin. Ka tashi ba tafi wajen mai magani. Kawai. Assalamu alaikum.
A'a. Ya wala an gama ne? An gama. Ya kwa. Madalla. Kai. Wato ya wale a duniya kaf ba abin da ya fi fura da nono albarka, domin wato jinin jikinka ike shiga iratsa har cikin kodarka wanke ma ita tas. Ai kuma ka san wani abu, ka san wani sirri yanzu zai faɗin maka ba fura, duk faɗin maka ba fura, bilalazi duk faɗin maka ba fura, sai dai a kai musu, sai dai suna da injinan da suke tace su. Alaikum salamu. Kuma ga manya kuma sai kuma ka zo ka nade. Kai ma bi shi a hankali mana. Ai fura ai gani isa na gaba. Ba cikakke ne. Sannu da zuwa. Ina gajiya ya wale? Ya aiki? Ya haƙuri kuma? Allah ya baka lafiya. Ina gajiya. Ina gajiya. Lafiya na wallahi. Ya aiki? Ya gidan. Wato abin da na saba ni dai. Faɗa ɗin a gwale ni amma ban gaji ba. In dai faɗa maganar da za ka faɗa gaskiya ce, na me za a gwale ka? A gaskiya ce. Ha? Wato kaman wannan yaro ya wale. Allah kaga tun da uwar shi ta haife shi har yau ina nan a da kama alkaki. Ni ba alkaki ba ne. A kai ɗana ba da kai ba alkakin nake son faɗa ba. Ina so ce kamar maganin sauro ne. Ka san na biyo ta wajen kan da mai nakiya ta ɗan yaga min. Da Allah. Shi ne. Allah ke ka me ya kawo ka bayanin ka. Shawara. Da. Yawwa. Ba ga mai magani nan ba? Kau. Ran nan ba kai ka ɗaukan a tahuna ka kai ne in aka yi min magani ba aka canza min koda? Kwarai kuwa. Ai ta Laraba aka samu. Larabawa? Haka kawai larabci sai ya dinga kuɓucewa. To. Kaga ran da shekaran jiya nan yara kusan sun kai 1000. Wayanda wannan bawan Allah iwar kas. 1000. Daga cikinsa ɗaya da ita shi daga nan bukan nan da izin da ma da gudu. Ba fa birki izo ya wuce gidansu. Sannan baka nan shekaran jiya. Wajen yara ƙanana masu shan inna. Wajen kusan mutum 1000 iwar kas. Kai daga cikin zufa ma wani da ita shi igar kaka da gudu ba birki sai da ije magaman Maka da Madina. Sannan da Allah ya wurin na zuwa. Yara 1000 a nan garin suke? Ko ko daga Maka da Madina aka kawo su? Daga Maka zuwa Madina daga Madina? Mota 2. Shi ne ci aka kasu? Mota 2. To kaga da sai a ɗauki wannan yaro. Do Allah. A kai shi wajen wannan mai magani. Abin da ya kawo ni ke. Ina ya wurke wannan. Tashi. Tashi. Daga abin arziki. Jika. Shi fa abin kirki bai gaji kare ba daga shawara. Ke zama matsala. Shawarar banza shawarar wabi aka zo da wani barka dai. Jabaru ina gajiya. Mashin din ya rama kenan. Allah ya kiyaye. Mashin ya rama kenan. Allah zaki to bisu. Na? Bisu. A'a nan zan yi. To je ka. Ƙarya sai ka ce dan gidan Usai mutu gidan ka nazo. Ba gidan ka bane a wani guri kai man. Kai man ba. Banza makaryacin gufi. Har ka sai mu wai kai ya wani ɗanɗanawa ne. Ɗanɗanawa ina ganin gindin ƙwarya ka ce ɗanɗanawa ta yi jika kai kuma za ka dawo ɗan makaryaciya ku taho mu je yara a jin sauran magana za a yi ko mai magani in Allah ya so za ku warke. Salamu alaikum ina wunin ku lafiya lau. To bayani ne na mai magani gashi nan sabo a garin ku. Idan ƙaba gare ka da za ka warke. Idan ciwon sanyi gare ka yanzu za ka warke. Idan kana da ɗaɗɗali yanzu za ka warke. Ko ciwon kuturta ko shan inna kowa ya taho warke. Yara kowa ya tafan a'a.
sannu sannu dai dan birni. Bani tambarin dan birni da kare da bare baba are. Bani tambarin dan birni da kare da bare baba are. Ku bani tambarin dan